Ku danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mairo litafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da din tsira bin shugaban mu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da maɗan da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Mairo litafi na uku, yayin da littafin da ya gabata littafi na biyu ne ko? Haka ne, muka dakata a littafi na biyu. Yin yarda gwaggwata yi sai da ta ga su Abba za su wuce, gashi Mairo na kuka kamar ranta zai fita, sannan ta ce ta amince. Aiko Mairo kamar ta zubar ruwa a ƙasa ta sha da gudu ta nufi ɗaki ta shiga haɗa kayanta cikin bakko wato gana masgo. A littafin da ya gabata masu saurare, idan ba na manta ba a wurin muka dakata, amma na manta na biyu ne ko na uku ne, to ko ma na nawa ne dai yanzu mu wuce na uku. Bayan amincewar gwaggo sai da aka je gurin tsoho tare da Mairo aka faɗa masa, shi ma kin amincewa yi, sai da ya ga abun na Mairo ba na wasa bane, sannan ya yarda sosai. Abba ya ji daɗi daban, dama tun rasuwar ƙaninsa ya so a bashi ita gwaggo ta hana. Sai goshin magariba, wato kusan magariba kenan, suka kama hanya su huɗu. Ana tsayawa Mairo na yin amai jiki, jikinta sai rawa yake nan da nan, zazzaɓi ya rufe ta, sai da aka kashe AC ɗin motar tukun. Ƙarfe 9:37.2 suka iso Sokoto. Ko da Kasim yayi parking, Mairo na rungume jikin Momi tana bacci. Sai da kowa ya fita, sannan Momi ta tashe ta a firgice ta fito. Mota tana daga kanta. Hagnes Hankes ya cika mata ido sosai. Gidan sama ne mai hawa daya, ko ina an manna glob murza ido. Mairo ta shiga yi dangani take kamar mafarki take. Bayan Momi ta fito, Kasim ya rufe motar shi da Mansura. Suka nufo part din su, dama Abba tuni ya wuce nashi part din. Mairo na tsaye tana kalle-kalle. Momi ta rika hannunta za su shiga ciki. Mairo ta tsaye tana kallon kofar falon, da alama tsoro take ji. Faduwa gaban Momi yayi, tana tsoron kar kuma ta ce ba za ta shiga ba. Lafiya, zo mu shiga ciki mana. Shiru Mairo ta yi ta lakkafe a fada. Sai da Momi ta maimaita, sannan ta ce nan gidan ne? Eh, nan ne, zo mu shiga ciki. Tsaye ta yi kamar ba za ta shiga ba. Momi ba ta bi ta kanta ba, ta ja hannunta suka ci gaba da tafiya. Jiki a sanye, Mairo ta shiga a hankali a hankali. Ta shiga, tana shiga falo, ta yi wa hannun Momi mugun riko. Usman na kwance saman doguwar kujera yana bacci, Siraj kuma na kallo. Shi ne ya taso ya tari Momi da fara'a. Sannu da zuwa Momi. Yawwa, sannu Siraj, baka kwanta ba? Kayan da ke hannunta ya karɓa yana fanin, eh, ban kwanta ba. Wace ce wannan Momi? Kallon Mairo Momi ta yi, ƙanwarka ce. Daga can aka zo da ita? Eh, bari na shiga ciki. Upstairs, Momi ta nufa Mairo na riƙe da hannun Momi. Suna shiga bedroom, Momi ta faɗi zaune saman bed ita da Mairo. Har a lokacin tana riƙe da hannunta. Bayan sun ɗan huta, Momi ta nuna wa Mairo tawul. Je ki ɗauko, ga tawul can, ki ɗaura, sai ki wanka, ki ci abinci, ki kwanta. Kai Mairo ta girgiza, a'a, ni dai gogo wanke min ƙafafuwa kawai take in zan kwanta, ba ta min wanka. To mu wanka muke in za mu kwanta. Tashi ki cire kayanki. Tashi Mairo ta yi ta nufi gurin da Momi ta nuna mata. Ita ma Momi ta tashi ta shiga cire kayanta. Sai da ta gama wanka, sannan ta kira Mairo ta yi mata. Tare suka fito. Mairo ba ta tsaya jiran komai ba, ta fada saman bed. Momi kuma ta nufi wardrobe, ta sa kayan bacci, ta dauro zani sama. Bayan ta sa hijab, ta da kabbarar sallah. Koda Momi ta gama idar da sallah, Mairo ta yi bacci. Tana cire hijab dinta ta nufo downstairs. Ba ta dade ba, ta shiga ɗakin da plate abinci a hannunta, ta shiga ta da Mairo, amma hakan bai hana ta farkawa a firgice ba. Ba ta dare da yin ƙasa ba, ta shigo ɗakin da plate ɗin abinci a hannunta, ta tada da Mairo, amma hakan bai hana ta farkawa a firgice ba. Karɓa ga abinci kici, sai ki kwanta ko? Cikin karɓa ta yi, ta tsura wa Momi ido, can kuma ta mayar da su gurin abinci. Sakwara ce da miyar agushi da namomi, hannunta ta sa ta karɓa. Ni ba zan iya cinyewa duka ba. To ki ciki bar sauran. Kusa da ita, Momi ta zauna tana amsa waya. Saukowa Mairo ta yi ƙasa, ta hau cin abinci. Cikin 'yan mintuna ta ƙare, ta tashi ta nufi, ta fara suɗar miyar da ke plate ɗin. Duk ta ɓata gurin da miyar, kamar ba menene bakinta ne, ina ga ya ɓuɓɓule. Nuna Momi hannunta ta yi, na ƙare, ina zan wanke hannuna. Talon Momi ta nuna mata, tana gyara ɗaurin tawul, ta shiga toilet ɗin. Ko da ta fito, Momi ta gyara gurin, tana mopping. Tsaye ta yi har Momi ta ƙare, ta nuna mata gado, hau ki kwanta. Ba musu ta, Momi ta ja zani, ta rufa mata. Ta kashe wutar ɗakin, ta kunna ta bedside, ta nufi ƙofa.
Mairo na ganin za ta fita ta tashi da sauri ni kadai zaki bari anan mummy daga gurin da take tsaye tace tsoro kike ji ne eh ba zan iya kwana ne kadai ba babu abin da zai same ki ki kwantawar ki kinji a'a ni ba zan yarda ba saukowa tayi ta nufo mummy mummy tace to bari na kunna miki wutar sai ki kwanta kamin nazo yanzu zan dawo je ki kwanta laki ka fada tai a'a ni ba zan yarda ba tsawa mummy ta katsa mata wuce ki je ki kwanta nace jiki na rawa mai rota fada saman gado ta danne fuskar ta cikin katifa mummy na ganin haka ta ja kofa ta fice kuka mai rota yi kadan kuma ta kasa daga kanta don tsoro kar ta ga wani abu har bacce dauke ta washe gari tunda asuba mummy ta tada mai rota a firgice ta farka jikinta sai rawa yake hannun mummy ta rika suka shiga ban daki tare suka yi alwala bayan sun fito mai rota nufi yar zakarta ta zazzage ta dauko wata atamfan kauye ta saka tare da hijab ta fara sallah tana sallamewa komai bata tsaya yi ba ta koma bace sai karfe 8 da mintuna ta farka ko shi Siraj ne ya tashe ta dan murjen ido da ta tashi tana mika idan ta alumshe tana so ma kiran gogo ke tashi mumina kiran ki nace to tace tana turo baki kamar ta fasa kuka shi dai bai tsaya jiranta bai fice abin shi sai da ta gama kunkuninta sannan ta tashi ta nufo kowa duk jinta take bata son gidan tana fitowa ta hango palo downstairs wani irin ihu ta saki saboda juyowa da ta gani ta ji juya da ta gani tai baya tana kiran na shiga uku wayyo gogona na bani mutuwa zanyi wayyo Allah dukkai suka dago suka suna kallonta daga dining area Suraj ne ya fara tambaya lafiya cikin kuka tace na bani ba zan iya saukowa ba na shiga uku wayyo gogo duk fashewa suka yi da dariya banda Suraj da ya ja tsaki sai kuma mommy da ta hawo mata fada ke wai wani irin iskanci ne dake haka kawai zaki rika yi wa mutane ihu Kasim dake tsaye kalli mommy yana murmushi tsoro ne ta ji mommy kin san yar kauye ce to dan ta ji tsoro sai ta yi wa mutane ihu iskancin da take yi can kauyen nan ba zai dauke shi ba wai ba zai dauke nan ba za a dauke shi ba teacup din dake a hannun shi ya aje ya nufi upstairs din hannunta ya riko ta rungume shi iya karfinta ta kulle ido gam sannan suka sauko har suka isa dining bata bude ido ba sai da ta ji an zaunar da ita sannan ta bude ido tana kare musu kallo da kasin ta fara sannan Usman Suraj sai kuma ta juyo gun nura kofin tea mummy ta aje mata idan ta cike da hawaye ta dauka ta kai baki ai bata aje ba sai da ta share rabin kofin Suraj da Nura da Usman sai dariyar ta suke Kasim murmushi yayi ya kalli agogon hannunsa yace mummy ni bari na wuce gurin aiki to Allah ya tsare amin sai da ya kara kurban tea din sannan ya fice Usman ya kalli mai raina dariya yace baki san breading hala banza ta masa har mummy ta kare cin abincinta da Usman suka tashi sannan ta dauki breading tana hawaye ta rike ta fara tsomawa kamar turo kamar dai tuwo da miya haka ta fara yi masa su mai ro an zo birni Suraj dai sai kallon ta yake can yaji ba zai iya jurewa ba wai me kike wa kuka cikin kukan ta ce ni gida nake so wallahi gida nake so dariya yayi gida kuma eh me aka miki to ba na san gidan nan gida a sama kuma me mummy fada take min fashewa suka yi da dariya Nura ya ce hala baki taba ganin gidan sama ba ko eh ni dai ba na san shi tashi Nura yana fada amma gaskiya kauyanci yayi yawa wallahi kara turo baki dai kuka na son fita mata a fili Suraj dai kallanta kawai yake har ya kare cin abinci ya tashi Mairo tasowa ta yi ta dawo kusa da doguwar kujera da ke falo ta zauna har a lokacin hawaye take jin tafiyar mummy yasa ta dauko ta daga kai tana kallon upstairs lafiya kike kuka fuskar mummy a haɗe take mata tambayar gida nake so gurin gogo murmushi mummy tai ƙarya kike yi ai kai ji ka dage sai kin biyo mu jiya mu zo yau kice ai kai ki gida ba fa yadda ba ai akan ki zauna kika ki ba hannayenta ta haɗe tana roƙon mummy na daina mummy ba zan sake cewa a zo da ni ba wallahi ba zan ƙara ba ni kan gida za a maida ni tashi mu je kitchen ki wanke laki ka faɗa tai ni ban iya wanke ba kunnan ta mummy ta kamo ke bari ki ji na faɗa miki iskancin da kike a can kauye nan ba za ki min shi ba kuka mai rota sa sai kiran gugu take haka mummy ta ji hannunta suka nufi kitchen gurin wanke mummy ta nuna mata ta waya sa hannu ki wanke kallon mummy ta idan ta cike da hawaye tace wallahi ban iya wanke ba dukan ki dai kike so ne kamar kin nan zaki ce baki iya wanke ba kuma rikon kauye ba birni ba ko ke
to wake wanke muku kaya wake muku wanke wanke ko ki wanke shi ko na miki dukan tsiya nan mumina kaiwa nan ta jiya ta bar kitchen din haka mai rota hawo wanke wanken tana kuka sama sama take wankewa dan har ga Allah bata ma iya ba tunda gugu bata sa ta aikin komai in banda shara ko shi in bata ga dama ba bata yi haka ta wanke su sama sama ko fukan da aka shati ma daure su kawai ta yi ta aje ko da ta kara ta fashe ko da tana wankewa sana ta fashe kop daya kuma duk ta bata gurin da ruwa dan kwalinta ta sa ta goge ruwan ta jefa shi bayan fridge jikinta a sanye ta nufo falo sai sai tana kallon momi da ke zaune saman kujera ganin bata kula ta ba yasa ta kara so kusa da ita tana ce na kare sai lokacin momi ta kalle ta to wuce ki wanka ina inda kika gana miki jiya laje ka fada ta yi baya baya ni ba zan hau sama ba gaskiya tare baki momi ta yi ta ci gaba da kallon TV bata sake mata magana ba ranar mai rauni ta yi tana kuka saboda fadan da momi ta yi mata kuma ta hana mata abinci ranar saboda ta kin wanka da magariba mai rona gefen kujera zaune momi ta nufo kofa da sauri mai rota tsare ta tana kuka ni ki bani abinci na yunwa nake ji ture ta momi ta sai da ta fadi sai da ta yi wani mahaukacin ihu ta saki momi sai da ta rufe kunnuwanta ta shure ta lafiya kasu na shigo abin da ya fara tambaya kenan momi ta nuna ta da yatsa rinin wayo ne da ita so nake na gyara mata zama karasawa yayi ta data me ta yi momi iskancin da take can kauye ne take son yi anan kullun mai roye me kika mata cikin kuka mai ta ce ban mata komai ba mugunta ce azzaluma katuwar banza kuma ban yafe miki ba ai da sauri kasin ya rube mata baki ke kan na sake ji ba mamanki bace kai ta girgiza tana hawaye ni ba ban san ta ni ba mama na ta ba mama ta bace kofa momi ta yi aiko kashin ki ya bushe cikin gidan nan yar iskan yarinya kawai wai menene ma mafarin wannan abun ne momi momi tace rantsuwa nayi duk ba ta yi wanka ba ba zan bata abinci ba kallon mai roye ke me ya hana kin wankan maryam kin fi son ki zauna da kazanta ne a'a ita ce bata ce sai na hawo saman sama to saman sama kuma mun shiga auku ni kuma gaskiya tsoro nake ji ba zan iya wa saman sama ba kallon momi yana murmushi kin ji momi tsoro take ji kin san ko dazun sai da aka saukar da ita ba wani tsoro iskanci ne kawai Allah ba iskanci bane momi ya tambaye mai ro kai ta daga yace ba ta hakuri sai ku je ta yi miki wankan kuma kar ki kara rashin kunya kin ji sai da ta dade sannan ta kalli momi kasa kasa tace yi hakuri ba zan sake ba da ita da shi duk tsurawa momi ido suka yi suna jiran abin da za ta ce sai da ta watsa musu a rara sannan ta fisge hannun mai rasu kan tu options dan kame momi mai rotai ta runtsa ido nan momi ta sakar mata hannu wuce da kanki kuka ta sa nan momi ta katse mata tsawa tare da rike karfin ta rika hawa da runtsa ido har ta haye momi ce ta yi mata wanka mai rokan ana mata wanka tana nuni tana tunanin yadda za a yi ta tsere ta gudu ta bar gida bayan sun fito momi ta wulgo ta wulgo mata kayanta ta sauko dance ta ɗebo mata abinci a haka dai washe gari tunda asuba momi ta tada mai ro bayan sun yi sallah ba ta barta ta koma bacci da suka nufi kitchen tare suka hada komai na breakfast ranar momi ba ta yi mata fada ba dan tare suka yi komai duk da ba wani iyawa ta yi ba dama momi abinda bata so ta saka ta aiki bata so ta saka ka aiki ka ki kuma kai kuka karfe 8 da rabi suka kare hada komai momi ta nuna wa mai rogurin da zata jira ba musu ta rika jira abinci ba dan ranta ya so ba sai dan gudun masifar momi a ranta kan iba ma momi albarka kawai take tana ai batata dan ita tana kallon cewa makiyarta ce mai race ta fara zama bayan ta jere breakfast din sannan momi Usman da Nura da ke zaune saman kujera suka nufo dining Suraj sai janta yake ita kuma ta wani hade fuska kamar ta fasa kuka momi da kanta ta zuba mai ro breakfast su kuma suka shiga zuba wa kansu Nura ya kalli momi ya ce yau yaya ba zai karya bane momi tana kokarin zuba ma kanta tace zai zo mana
ai ka san nan yake karyawa kila bai tashi bacci bane kamar daga sama suka ji amban ko kofar falo duk juyawa suka yi suna kallon Kasim da ya shigo fuska a hade yana karasowa momi tace lafiya takaddun dake a hannunsa ya nuna wa momi cikin zafira yace kungila ce ya rima yake a kamfanin mu murmushi momi tace dai tace wow tare numfashinta tare numfashinta yayi ya juya da fuska haba momi kamar baki san ya rima ba he just want to ruin my life kuma deal ne between me and him sai na gani tsakanin ni da shi who is going to be loser tashi momi tayi ta daga hannunta da niyyar yi masa magana sai kuma ta sa kasa ta jefar da takardun in sai ya jefar da takardun ya fice wan saran sabace to kuma ya ne dai tsakanin ku mun ba mun yi nisa ba mu gane ba sanyin jiki momi yayi ta kasa kai ta kasa yin komai bakin ta Nura da Usman ne kawai suka ji abincin suka ci Siraj ya damu sai kallon momi yake tashi momi ta nufi gurin da watsar da takardun ta shiga hadawa sai ta hade su guri daya sannan ta kalli Siraj da ya juyo yana kallanta tace Siraj je ka kira min yayinku kai kawai ya daga mata ya tashi fice Mairo dai sai kallon su take tana tsame biredin ta da take sawa a cikin shayi tana sha guri momi ta samu ta zauna dafe da kai kamar mai mata ciwo tana haka Kasim da Siraj suka shigo dining Siraj ya nufi Kasim kuma ya nufo ta yana fadin gani momi kujira momi ta nuna masa har a lokacin tana dafe da kai bayan ya zauna ta kalle shi tace Kasim ka rika hakuri ka san da wanda kake zama Kasim ni ba na tunanin saboda bata maka suna ko kariyar da kai yari mai dauki kongila ya baka kawar da kai yayi alamar bai ji dadin maganar ba ganin hakan ya sa momi ta taso ta dawo kusa da shi ta zauna Kasim ni a gani na kamar mayari mai yana son daukaka kamfanin ku ne juyowa ya kalle ta a amomi so yake karya ni kawai kuma ba zan taba yadda da wannan kwangilar ba zai taba cin maburinsa a kaina ba dafa shi momi tai ban san ka da zuciya haka ba bana son ka runtse ido ka yanke hukuncin da zai zamar maka nadama nafi so ka yanke hukunci ido a bude bana son abin da zai saka ka cikin matsala Kasim kallon momi yayi yana nazarin kalamanta sanya lumshe ido ya sauke a jin zuciya ya sake bude ido ya ce momi bana da mafita sai wannan momi bana son ya rima yi nasara a kaina momi ki duba min please ita ma momi a jin zuciya ta sauke tace baka ganin mayar da kwangilar zai zame maka matsala zai iya zama kan don lokacin da zai bada kwangilar tare da yan jarida yazo to karka kuskura ka mayar da kwangilar zai zubar muku da mutuncin kamfani momi bani da wata mafita sai wannan haba Kasim sai ka ce kai ba namiji ba kai baka san yadda zaka sarrafa shi ba ka bashi kunya ba abin da ya taka Kasim ka zama gawutaccen namiji ba rago ba ka zama mutum mai zuciya mai tunani ka zama mutum wanda yake da dabara da wayo Siraj da tunda ake maganar hankalinsa na gurin tasowa yayi yana fadin yes yaya kai ma namiji ne kai ya kice shi ka kara daga martabar kamfanin ka ka bi shawarar momi please kaji a jin zuciya Kasim ya sauke a karo na uku ya kalle momi ba hannuna da nasa ya ba mu kungilar ba PAE na ya ba ma kuma bana da tabbas din zan iya hada kai da shi ya cutar da ni Siraj yace ka canza PAE coin haba Siraj how many PAE I have to change just because of him PA4 na canza a kan shi ba zan saki canza wani ba not anymore cikin fada yake magana jijiyar wuyansa tana ta tashi da sauri Usman da Nura suka juyo suna kallon su Mairo kara sakin baki tai tana kallon su domin hankalinta yana gurin dafa shi momi tai ga wata shawara Kasim kai ya daga mata ba tare da ya kalle ta ba me zai hana ka karbi kungilar kai da kanka murmushi yayi mai cike da jin haushi haba momi ai zubar da kima ne ai zubar da kai ne dadi zai ji na karbi kungila da hannuna na masa ba faduwa kai ba Kasim ci gaba ne a gare ka da kuma daga darajar kamfanin ku kai ya girgiza mami ba za ki gane ba kai ne ba za ka gane ba Kasim idan kai haka mutane za su yabike su ce baka da girman kai sannan koda kungilar tayi
ya kamata kai haka kuma idan tayi kyau zaka jawo wa kanka customers ayi ba maka ka ƙara samun daukaka Siraj yace gaskiya ne yaya ka dauki shawarar mommy Zefi ya da ya dade zaune gurin kamunnan ya dago kai ya kalle ta shikenan mommy zan yi yadda kika ce ki taya ni da addu'a murmushin jin dadi mommy ta ta shafa kansa Allah ya maka albarka shige maka gaba shi da Siraj suka amsa da amin tashi yayin da kofa ya shiga ya sauke a jan zuciya ai da gudu mai rota taso ta nufo shi tana fadin dan Allah ka je da ni yawo ina so in fita fuska hade ya shafa kanta yace ba yanzu ba bata fuska ta idan ta suka ciko da hawaye shirin na guduwa ya rushe shirin ta na guduwa ya rushe kenan dan tana son dama ana fita da ita ta sulale juyawa tai tana kallon sa ya fice tashi mommy tai ta nufi upstairs tana fadin Maryam in kuka kare ki hada kayan ki kai kitchen ki wanke kuma ki share falon nan ki goge kara bata fuska mai rota abinda ta tsana kenan hawayen da ke makala idan ta kai suka fara zubowa wai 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 ta je ta kwanke ta share fisa billahi yanzu je ma ta asaran dan kwalin ta a bayan freezer to wannan kenan bacci mai rota ke saman kujera ta wani turo baki sai numfashi take da karfi mommy na saukowa ta tada ta ke Maryam ke a firgice ta farka ta kada turo baki fuskar ta mommy ta riko kin yi wanke wanke kai ta daga tana murza ido mommy ta ce tashi ki je ki wanka tashi tai kamar ta fasa kuka ta nufi upstairs zuciyar ta cike da tsoro rike karfin ta tai ta runtsa ido tana tafiya a hankali har ta haye mommy na kitchen tana girki ta ji ihun mai ro da sauri ta aje robar da ke a hannunta ta nufi upstairs tsakiyar daki ta tar da mai ro sai juye juye take tana kuka jikinta ba kaya jikin mommy tai ke lafiya me ya faru ka sa magana tai sai toilet take nunawa mommy tana tuma tana nuna wa mommy toilet tana tuma tana faduwa ai da sauri mommy ta nufi toilet din kalle kalle ta shiga ita rasa dalilin da ya sa mai ro kuka hankalinta bai kai gurin shawa da take kunne ba sai gab da za ta fita sannan idan ta suka kai gurin juyowa tai ta nufi shawa da niyyar kashewa nan hannunta ya tabo ruwan da ke zubowa da sauri ta baya baya da sauri ta kara saboda tafashasshen ruwa da suka taba mata hannu ta da ta dade tsaye cikin toilet din tana duba hannunta sannan ta sa hannu hagu ta kashe shawa ko da ta fito dauke ta tarar da mai ro sai faman kuka take tana kiranta tana kiran ita a tabo ne ta shiga uku ta ya nema bari mu dan koma baya ko da ta fito dauke ta kwance ta tarar da mai ro sai faman kuka take tana kiran tabo ne ta shiga uku ta tada mommy tana ta fadin sannu mairo sannu wallahi na manta da yadda shawan take mantawa mani na hada miki ruwan da kaina ki hakuri kin ji kai ta daga tana kuka ta ce ni a kai ni gida gurin goggo yo Allah ni a kai ni gida gurin goggo hakuri mommy tayi ta bata da kyar dai ta iya hakuri ta hada mata wasu ruwan tayi wanka ranar kanta sai da mommy ta wanke ta da suka fito mommy ta rasa kayan da zata saka mata dan ita bata ga wasu kayan kware da zata sa mata ba haka dai mommy ta dauko wata tsohuwar atamfa ta sa mata mommy ta kalle ta ce hau gado ki kwanta ai da sauri ta nufi gado ta fada ta yi rubda ciki mommy na gab da wucewa mai rota dago da jajayen idanun ta kalli mommy mumo ko zaki aike ni juyawa mommy tai aike kuma Maryam kamar ya tashi tai zaune in so miki wani abu ko aike murmushi mommy tai tace a ni babu abin da za a saya min ko ma abu zan saya ai sai dai na aiki direba ko yara su sayo komawa tai ta kwanta tana zubar da hawaye kai kawai mommy ta girgiza ta fice su mai ro ana neman hanyar guduwa kenan mai ro tunda ta kwanta take wahalallen bacci sai uku da rabi ta farka ko shi dan mommy ne ta tada ta hannunta mommy ta riko ta suka nufo bathroom kin shiga ta laƙe kafada ni ba zan shiga ba ya hakuri ni zan hada miki ruwan da babu zafi sosai kin ji ko ya hakuri ni zan hada miki ruwan da ba zaki ji zafi ba da kyar mommy ta lallaba ta yadda suka shiga brush mommy ta sa ta yi tare da alwala sannan suka fito tsare ta mommy ta yi sai da ta yi sallah sannan ta riko hannunta suka nufo downstairs zaune suka tarar da Kasim yana cin abincin laptop na gefensa yana aikin danne-danne tsaki mommy ta ja bayan ya ja ma mai ro kujera ta zauna dagowa yana kallon mommy lafiya dai mommy
sai da ta zauna sannan ta ce hala baka ci abinci ba so saka ya dan yi murmushi indomie ce ta dafa tabe baki mami tai to Allah ya kyauta Allah ya sauke kasa amsawa yayi sai ma kallon Mairo da yace baki da lafiya ne hala kin masa magana tai sai ma faman cin abincin da take tana sauki a jin zuciya mami ce ta kalle shi tace konewa tai da ruwan zafi shine take fushi ayya sorry kinji injin bata ji mu ba bata ji mu ba zafin dai ne ya rabe ta sosai kanta ya shafa sannu kinji kai ta daga masa tana aiko lomomi kawai suna haka Usman ya fito dakin sai rufe kofa kiran sa mami tai Usman na'am mami dan Allah je ka daki ka dauko min ATM ina ka je nan Damari Plaza ka siyo ma Maryam kayan sawa okay mami da sauri ya nufi upstairs tashi Mairo tai jikinta na rawa tace zan bi shi mami ina zuwa mami kamar ta san plan din da ta zaunar da ita a'a ba yanzu ba ba kasuwa zai je ba kuma zai ba zai dade ba inda zai je din zai dawo da kuka tace Tom da sun koya da kanta tana hawaye tai kasan ya shafa kanta yana murmushi yi hakuri bari ranar da nake free sai mu je yawo ko zaki zaga gari ko kai ta daga mishi ba tare ta kalle shi ba murmushi tai ta kalli kasan tace kasan ya kai da batun kwangilan na karba ni da kai na zanyi kuma ba za a samu matsala ba insha Allah dadi sosai mami ta ji Allah ya taimaka ya shige maka gaba tashi kasin yayi yace amin mami bari na je fadi na nayi wani aiki kai kawai mami ta daga mishi ya fice rike da laptop da dare Usman ya kama mami kayan tufafi da ta aike shi wato kaya kayan in ce tufafi ko kai to a wasan ma ai duka kowa na ji da ta aike shi aiko murna gurin Mairo ba a magana sai tsalle take tana wani shafa tufafin tana jefa su sama tana rawa duk wani bacin rai da ke ranta ranar gushewa yayi sai faman godiya take ma mami tun abun na ba mami dariya har ya koma ba ta tsoro ganin irin murnar da take kamar za ta hauka ce sai faman ihu take tana diredire tare da hawaye mami dai da ta ga ba kanta baro ba ta tafi daki ta sako kaya nan ta dawo kasa nan ta tarar da Kasim yana ta aiki rubuce rubuce guri ta samu ta zauna suka fara hira Mairo na jin muryarsa ta kwaso tufafi ta nufo dancer da gudu tana fadin Kasim kaga tufafin da kasa kara sama ganin ta saboda wani mugun kaye da ta sha saman tile ai ko nan kuwa kuka ya canza salo ta koma yi na gaske dariya ce ta zo ma Kasim haka ya matsa ta ya nufo ta da gudu ya daga ta tsaye yana bata hakuri yana moza mata gurin da ta bugu mami kan fada ta hauyi mata tana mata fada yarinya babu kai sai bakar hauka tun dazun take ta murza tufafin nan kamar mahaukaciya keken yarinyan nan shirmiya mata yawa Maryam Kasim na dare ya ce haba mami ko ni ai murna zan yi in na samu sabon tufafi zuwa fatai ta gwada min ko kai ta daga masa tana kuka hankicin din sa ya ciro yana share mata waye ya isa ka je ki gwada tufafi mu gani suna miki kyau da ininiyar kuka tace mutum ta nufi daki tana shiga ta cire kayan jikinta ta dauki wata doguwar riga ta saka da gudu ta fito ta nufi falo ai bata tarar da shi ba sai mami da ke zaune saman kujera tana kallon TV gurinta ta nufa tana nuna mata kayan ko da ta momi tai tana ta yaba yadda kayan suka karbe ta nan dariyarta ta dawo ta rika tsalle tana murmula kasa tana ta murna sai da momin ta so mai mata fada sannan ta tashi ta nufi dakin tun daga lokacin Mairo bata kara saka tufafin na kauye ba sai dai waɗanda mami ta siya mata su take sawa kuma babu laifi Usman ya iya zabe dan duk tufafin da ta saka sai sun yi mata kyau sun karbe jikinta cewunta ma ba laifi da farin cikinta da farin kyallinta da farin komai nata sai kara fitowa yake gagashin kanta kullum sai mami ta gyara mata shi ta yi kyau ta sha kyau ta sa mai kyau wasa wasa cikin wata biyu ta yi bulbul kamar ba ita ba aikin
aiki kan yanzu Mairo ta dan fara sabawa da shi don kullum tare da mommy suke hada breakfast kuma duk wani karamin aiki ita mommy take sawa ta yi tun tana fushi har ma ta gaji ta daina sai inda zaje daki ta rika kuka tana zagin mommy da cire mata albarka ita wallahi duk ranan da ta samu hanya ta fita gidan nan wallahi ta gudu kenan yanzu fa ta faɗi abubuwa amma fa take faɗan wannan magana kuma yanzu dan kwalinta da yake a bayan freezer ma bata yafe ba kuma wallahi to na ce maki hakuri antina na data kwace na Fatima da baki na Fati za a dauka a baki ko haka antina na ta faɗa don haka ki ma daina kuka ko da yake ma sai mata sabi da yawa wa ya littafi na hudu dan zin yadda al'amarin zai kasance mun dakata a nan gurin ko na san na muku ayo hiku kalli kamar ba sai mata ba zan saya ne ai ha